Production. DJ Abdul ne fa ku gane, dan Allah ku tsaya ku saurara. Yan matan yanzu ba kara, sun fi son kuɗi in kun lura. Ana ta abubuwa ba gyara, na yi soyayya da yar Hajara, tana son nama kamar kura, kuma in kun ganta kamar fara, ashe tana da saurayi dan gora. Ta watsar da ni kamar shara, soyayya da ni wai ta haƙura. Ta cinye kuɗi na ba saura, aljihu na ba kuɗi sai masara. Ta tsame ni kamar awara, da suna na ne mai nera. Kai lamarin nan fa akwai kura, dan na lura kotun soyayya na kai kara. Kai yan matan nan ba gwara, labari na fa akwai saura, dan yanzu ne ma zan fara. Dadfa kuɗi na tara, dan na ga wata baby doguwa, kun san bana kula guntuwa. Na je gare ta nayi mata gaisuwa, nace sannu da war haka yar uwa. Ni da Dangote kwai shakuwa, in kin so ni baki da damuwa, a tsakanin ba kalmar rabuwa, dan akwai kuɗin nan mai yawa. Ni zan raba ki da jardawa, ga leben ta ja kamar jawa. Maganar da ta fito a baki na I love you kalmar turawa. Zance na nake yi ko ta kula, sai aka ji malam. Sai na cire mata moni, na zuba mata moni, na jika ta da moni, na kashe ta da moni. Wa ya siya miki joni, canza mata launi, sai ta canza kamanni. Can ta ganni ta bini, bebin nambanta ta bani. Ta ga ɗan zamani, ga mota ga moni, ta kira ni da honi, in ta ki zuba mata moni, papa kashe ta da moni. In ta ki zuba mata moni, papa kashe ta da moni.